Me gida. Ado sila impres sina auro wa kuma ina tunanin da akwai labari a bakin su. Ya samu labarin basaraki yan nan mandiya me gida. Mushiriki ya ce me gida. Jangasi a dauke ta kai ta hada ta da kulani. Ba so ta yasa ta faci dan ka ta yasa ta faci kan wanda ya rabe shi. Dube mu ki gani mun yi kama da wanda za ku ha kudi. Abun da kuke so ku fada min abban nan zai ba. Shekara 85 ba wasa ba. Ina da 90 ita tana da 85. Ban zama line din yari ne na taka. Ta yaya zaka taka ta wuce ba ta kana gobe da nan. Ya ce ta kuke shara ta. Kai fulani nin ma nan sarai sarai sai dai muke halata da ganga takobin so wallahi shin da naga ke naji wani mashi ya soki zuciyata wanda ban san ban san ma wannan iri bane dakata mallan dakata ni me za ka ci haka ni sa ka ce ga za ka ce kana so na takobin so labari ne na ban mamaki ban al'ajabi gami ga nishadantarwa labari ne akan takobin sihiri ya kunshi bangarori daban-daban akwai bangaren sarauniya mandiya ajali sarauniya mandiya reza mandiya ya kuma sauranku magana takobin nan ne lalle lalle ina so mallaki takobin nan har asirin da yake gidan Alhaji Ya'u zai take sadi na haka zalika sarkin gari shi ma ya kwalla faransa akan wannan takobi shin ya abin zai kasance bai wallahi me ke tafa da ke wallahi malam wani abu ne ya damu muna so kawo mana gudubi don kwado mai kafo biyo mu cikin YouTube channel din mai suna Taurarin Mana TV rubuta labari da tsarawa Zaharuddin M Adam daukar nauyi daga kungiyar Taurarin Mana Film Production wanda ya bada umarnin shirin kuwa Zaharuddin M Adam wai kai jin Allah wani irin masifaffen mutum ne producer by Ibrahim Aibishu wani irin tarababbe ne kai na faɗa maka ba na son ka ana soyayya dole ne assistant director by Abalan Kauye wannan shiri mai dogon zango zai ringa zo muku a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 a YouTube channel din mu mai suna Taurarin Mana TV.